shi zancen gaskiya. So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni. Gaskiya in dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. So gaskiya ne yanda ya yi mini ne na gane. Soyayya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi. Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi. Duk dai da shi karkonsa sai an sanya kishi. A haɗa da mita amma ba sai an kauda da kasan zuciya. So gaskiya ne yanda ya yi mini ne na gane. Gaskiya indiya mo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Ni na gode Allah, ni na gode Allah da ya banke bai fahimta. In kika janye wa gari na makanta. Ayaban da zan yi maka sai na sanya tsafta. Sannan gode tunda baka so ka yi min zamiya. So gaskiya ne yanda ya yi mini ne na gane. Soyayya ya mo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Na san za ka bani yarda. Kaga furen yana ta huda. Na san za ka bani yarda. Kaga furen muna ta huda. Mai tsada sayan sayarda. Kaga da ni da kai mu shaida. In dai za ka min soyayya ka ban akala. Ka bani kula ka sanya annuri. Ka fidda ni kunya. Indai za ki bi ni na shirya. Farar aniya ake kira laya. Yarinyar tana da halkunya, tana da zance mai tsananin shigar warai kurya. Fiye da kwatance komai zan yi kan kina sirya. In kin amince dan Allah ki bani soyayya. Ni ma zo ka bani na shirya. Wanda ya so ki zara so amma ba so na soyayya. So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni. Gaskiya in dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. so gaskiya ne yanda